sama. Amarya ce Khadija, ina kike amarya? Sama. Ina kike amarya? To kai. Ina amarya, fito amarya, iyo shiri amarya, Khadija dai na buya, gidanki zaki zauna, Khadija mai wushirya. Salon kiɗan mu shine mu kore masu karya, sannan mu ce da mata su yo rawa ta baya. Mata a yau ku taka ku yo kiɗa na ƙwarya, ranar ku yanzu ta zo ku rausaya 'yan mata sama. Biki bidiri ɗan labe ya zama angon Khadija. Aha, na gode. Haka, to kai. Amarya ce Khadija, farar iya Khadija, mai hankali Khadija, mai tarbiya Khadija, dan lafiya mijinki. Amarya ce Khadija, sama. Aure na so ki gane, gare ki martaba ce, gidan miji ki zauna, gare ki martaba ce, farin ciki ki baiwa mijinki kin ji zance, biki ake na auren kikin ga martaba ce. Haka ai ranar ga tattabance, amarya karki mance, farar amarya ta so rike hannun mijinki, dan lafiya mijinki, dan ya biya sadaki. Auren ku gashi na zo, ku fiffito ku zazzo, ku yo rawa da juyi, bikin ku yau ake yi, wakar ku ce nake yi, ku yo rawa da baya sama. Ranar ki ce amarya, kiɗi muke amarya, shi dai kiɗa na shantu baya kama da ƙwarya sama. Mai rawa na ce maku kuma kuyi rawa, mata na ce maku kuyi rawa sama. Na gode. Ku yi rawa ku taka, mata na ce ku juya, ku rausaya ku juya, kin ga babu kunya sama. Ni fa Anas na zo da wake, na ga su wance na ta leke, dan kulli yake da sarke, wakar damu babu ama sama. Ya kuna ina mata ku fito na ce, sanadin ku ne ake kau da kace na ce, sanadin yabon ku mata nasarar mu ce, haka shi yasa nake so ku yi girgiza, mu zuba na ce, mata mu zuba na ce, bin na zo da salon kiɗa, ku rausaya kuma ku yi girgiza, maza da mata na ce a yi girgiza, kin ga kunga mun zo mu yi rausaya, maza da mata na ce a yi rausaya, domin fa kunga murna muka zo fa an yi aure.